Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyar ita wannan channel mai suna Kasim by Bollywood Encyclopedia. Fatan alheri da kuma yabawa da saƙonni da kuke aikowa ta comment section na yabawa da jinjinawa. Ubangiji ya saka muku da alheri. Sananne ne cewa yau za mu shiga program ne wanda jagora na ita wannan channel wato Abdulkadir Yunusa Koki ya ayyana akan wata tambaya da wani ɗan uwa ya yi na tambaya da ya akan waƙoƙi guda biyu. Ɗaya daga fim ɗin Andas na jarumi Shami Kafo, jaruma Hema Malini da jarumi Shami Kafo. Fim ɗin kamfanin GPCP, mashahurin kamfanin nan da ya mashahurin fim ɗin nan wato fim mai suna Sholay. Waƙa ta cikin fim ɗin Andas mai ɗauke da title na Zindagi Ek Safar Hai Suhana ya hakal kya ho kisne jana. Da fim na biyu wanda ya fita a 1974, fim ɗin Andas ya fita a 1971. Fim na biyu da mai tambaya ya tambaya a kansa shine fim da ya fita a 1974, fim mai suna Afu Ke Ƙasam. Mashahuriyar waƙar nan a wurin masu ilimi, mashahuriyar waƙa a wurin masana, wanda ita ce waƙar da suka tantance a matsayin waƙa wadda a tarihin ita wannan masana'anta babu kamar ta. Waƙa da mashahurin marubuci ya rubuta ta, ɗaya daga cikin mashahuran marubuta waƙa a tarihin Hindi sinima wato mashahurin marubucin waƙar nan Anand Bakshi. Anand Bakshi shi ya rubuta waƙar da mai tambaya ya tambaya a kanta, mai ɗauke da title na Zindagi Ke Safar ta fim ɗin Afu Ke Ƙasam. A cikin fim ɗin Afu Ke Ƙasam ita wannan waƙa ita ce waƙa ta ƙarshe. Bayan waƙoƙi biyu da mai tambaya ya tambaya a kansu, to jagora na shi wannan program ya ƙara ayyano waƙoƙi guda biyu. Ɗaya a fim na 1964, fim mai suna Dosti na kamfanin Rajishiri. Kamfanin Rajishiri sun shahara a tarihinsu da tafiya da jarumi Salman Khan. Mashahuran fim na shi wannan kamfanin akwai fim da ya fita a 1989, fim mai suna Maine Pyar Kiya, da fim wanda ya fita a 1994, fim mai suna Hum Aapke Hai Kaun. To wannan kamfanin shi ne wanda ya yi fim wanda jagora ya ayyana ɗaya daga cikin biyun da ya ayyana cewa akwai buƙatar a ce wani abu a abun da ya shafi ɗaya daga cikin waƙoƙi na shi wannan fim, fim mai suna Dosti. Sai fim na biyu da jagora ya ayyana, fim na 1968, fim mai suna Dos Lakh na jarumi Sanjay Khan da jaruma Sadhana. Sakamakon rashin zama da ban samu ba, shi wannan program bai samu ba. A karon farko jagora, a karo na biyu kuma ni kaina muna masu neman afuwa na rashin zuwan shi wannan program a wannan rana. Duk da cewa shi wannan program ba zai samu a yau ba, to amma ba za mu bar channel ɗin da kuma masu bibiyar channel ɗin haka kawai ba, a ce a wannan sati ba wani abun
da ya samu wanda za su ɗan ji cewa an ɗan yi wani hoɓɓasa. Akwai tambayoyi kamar guda 4 wanda aka yi tattaki har gida aka kawo su a rubuce, wanda nake ganin dacewar mu tattauna su yau. Sati mai zuwa sai mu shiga program ɗin da shi jagora Abdulkadir Yunusa Koki ya ayyana. Mai tambaya na farko, Mansur Bello Gadon Ƙaya. Ya yi tambaya a kan mashahurin kamfanin nan, ɗaya daga cikin manyan mashahuran kamfani na yin fim da aka yi a tarihin Hindi sinima Bollywood a yau, wato kamfanin nan mai suna Trimurti. Tambayarsa ita ce, waye mai kamfanin? Wane fim shi wannan kamfani ya fara? Kuma wane fim ne mafi shahara a tarihin shi wannan kamfani? To da farko, shi mai wannan kamfani, kamar yadda za mu bi abin daki-daki, ma'ana za mu bi salon da ya ayyana tambayoyinsa, cewa waye mai kamfanin? To mai shi wannan kamfanin sunansa Gulshan Ray. Yana da ɗan nasa shi ma furodusa ne kuma darakta ne a ita wannan masana'anta mai suna Rajiv Ray. Gulshan Ray an haife shi a 1925 aka haifi furodusa Gulshan Ray. Gulshan Ray a tarihinsa yaro ne na mashahurin furodusa darakta B.R. Chopra. Waye B.R. Chopra? B.R. Chopra ɗan uwa ne na mashahurin furodusa darakta Yash Chopra. Babban wa a gurin Yash Chopra. Ma'ana Yash Chopra an haife su 8 a matsayin 'yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. B.R. Chopra shi ne ɗan fari, Yash Chopra shi ne ɗan auta. Ta yanda in kai la'akari da tazara na adadi na shekaru da B.R. Chopra ya ba ƙaninsa Yash Chopra, za ka samu shekara 18. An haifi B.R. Chopra a 1914, an haifi Yash Chopra a 1932. Gulshan Ray, wanda mai tambaya ya yi tambaya a kansa, kamar yadda bayani ya gabata, yau da haihuwarsa shekara 99, shekara 100 1925, yau muna 2024, shekara 99 da haihuwar Gulshan Ray mai kamfanin Trimurti. Once again, Gulshan Ray yaro ne na furodusa darakta B.R. Chopra, kuma babban amini ga ƙani na shi Yash Chopra, wato furodusa darakta Yash Chopra. Taimako daga B.R. Chopra, taimako daga Yash Chopra suka yi yanda suka yi don shi Gulshan Ray
ya samar da kamfani na yin fim. Aka samar da kamfani na yin fim a shekarar 1968. Aka ɗauki jarumi Dave Anand da jaruma Hema Malini. A nan akwai ɗan bayani a abin da ya shafi lafazin cewa shi wannan kamfani an samar da shi a 1968, kuma a cikin fim ɗinsu na farko na shi kamfanin an ɗauki jaruma Hema Malini, tare da cewa jaruma Hema Malini ta fara fim a 1968. Jaruma Hema Malini fim ɗinta na farko ya fita a 1968 tare da jarumi Raji Kapoor, fim mai suna Sapnon Ka Saudagar a 1968. Bayan fitar fim ɗin Sapnon Ka Saudagar, aka yi launching na shi kamfanin Tirimurti na producer Gulshan Ray. Fitar fim ɗin Hema Malini na farko ya yata ƙarfin kyan jaruma Hema Malini da ake yi a ita wannan masana'anta, shi ya bayu ga shi wannan kamfani ya signing jaruma Hema Malini a shi fim ɗin Johnny Mera Naam, ma'ana fim ɗin shi kamfanin na farko. Fim ɗin kamfanin Tirimurti ya fita a 1970. Fim mai suna Johnny Mera Naam. Fim ɗin Johnny Mera Naam yana ƙunshe da jarumai irin su jarumi Dave Anand, jaruma Hema Malini da jarumi Farhan. A tambayar ɗan uwa ta biyu, ya ayyana cewa tambaya ta biyu ita ce wannan wadda muka gama ba da ansarta, wato cewa wanne ne fim ɗinsu na farko. To fim ɗinsu na farko kamar yadda bayani ya gabata sunansa Johnny Mera Naam, jarumi Dave Anand, jaruma Hema Malini. Cewa tambaya ta uku, wane fim ɗinsu ne mafi shuhura a iya tarihinsu? To shi wannan kamfani ya yi maɗaukakan fina-finai a tarihinsa. Fina-finan da a tarihin ita wannan masana'anta sanannu ne a 'yan yau, masu kallo a yau, ko kuma in ce 'yan wannan zamani. Kaɗan daga fina-finan da wannan masana'anta ta yi waɗanda sanannu ne a wurin kowa, akwai fim na 1989, fim mai suna Teredip, jarumi Sunny Deol, jarumi Nasiruddin Shah da jarumi Jackie Shroff. Akwai fim na 1992, fim mai suna Bishwatima. Wannan fim sananne ne, ya yi shuhura matuƙa gaya a can ƙasar Indiya da nan ƙasarmu Najeriya. Akwai fim na 1994, fim mai suna Mora, Sunil Shetty da jarumi Akshay Kumar da jarumi Nasiruddin Shah. In ka yo ƙasa a fina-finan da wannan kamfani ya fitar, akwai fim na 1982, fim mai suna Bidata. Akwai fim na 1985, fim mai suna Youth. Akwai fim na 1977 na jarumi Dharmendra da jaruma Hema Malini, fim mai suna Dream Girl, wanda wannan title ɗin na Dream Girl nickname ne na jaruma Hema Malini. Kamfanin da ya fitar da fim mai suna wanda yake ɗauke da laƙabi na Hema Malini, wato Dream Girl, shi ne wannan kamfani na wannan mashahurin producer wato Gulshan Ray, fim mai suna Dream Girl. To ansar da mai tambaya ya nema ga ta kamar haka.
a mashahuran fina-finan da suka yi a iya tsayinsu na alaƙa da ita wannan masana'anta. Fim mafi shuhura a tarihinsu shi ne mashahurin fim ɗin nan da ya fita a 1975, fim mai suna Diwar. Fim mai suna Diwar, wanda a fim ɗin Diwar Gulsharre ya ɗauki amininsa wato producer director Yash Chopra a matsayin wanda shi zai shirya fim ɗin Diwar. Shi kuma a karan kansa zai zamanto a matsayin producer. Fim ɗin Diwar shi ne fim da ya lashe kyautar zakaran zakaran shekara, kyautar da kamfanin Filmfare suke bayarwa a duk shekara. Fim ɗin Diwar shi ne wanda ya lashe wannan kyautar a cikin fina-finai irin su, ko kuma in misali da fim ɗaya ya wadatar, fim ɗin Sholay. Fim ɗin Sholay ya fito neman wannan kyauta, zai kara da fim ɗin Diwar, amma kyauta ta zakaran shekara a wannan shekarar ta 1975, fim ɗin Diwar shi ya lashe wannan kyauta, ma'ana wanda a turance ake cewa Best Film of the Year. Best Film of the Year. Fim ɗin Diwar yana ɗaya daga cikin fina-finai uku na Indiya wanda suka shiga cikin fina-finai 1001 wanda duniya ta ware, wanda duniya ta yi musu laƙabi da cewa dole ka gansu kafin ka mutu. Fina-finan duniya ne, fim ɗin Indiya uku ne a ciki. Fim ɗin Maza Indiya, fim ɗin Diwar da fim ɗin Dilwale Dulhaniya Le Jayenge. Wannan ita ce ansar farko ta tambaya da aka yi a kan ɗaya daga cikin mashahuran kamfaninnika, ɗaya daga cikin mashahuran kamfaninnika masu yin fim a ita wannan masana'anta wato Tirimurti. Mai tambaya ta biyu shi ne ɗan uwa Balarabe Inuwa. Balarabe Inuwa, ina ma barka da dare. Balarabe Inuwa abokina ne, ko kuma in ce aminina ne. Yana ɗaya daga cikin wanda ya ajiye mun tambaya a gida, duk da cewa a halin yanzu ya yi tafiya. Ya ajiye mun tambaya a game da producer director Manmuhandise. Manmuhandise, cewa kaɗan daga tarihinsa da kuma kaɗan daga fina-finansa da kuma jarumin da ya fi yin aiki da shi da kuma jaruman da kaɗan daga cikin jaruman da ya yi aiki da su. Producer director Manmuhandise ɗaya ne daga cikin mutane da aka yi a ita wannan masana'anta waɗanda suke da alaƙa ta jini da ita wannan masana'anta, ma'ana yana da magabaci wanda yake da alaƙa da shi ta jini a ita wannan masana'anta. Mahaifi na producer director Manmuhandise, a karan kansa shi mahaifinsa producer ne kuma director ne. Sunan mahaifin producer director Manmuhandise Kikubhai Dese. Kikubhai Dese yana da 'ya'ya biyu, Subhash Dese wanda producer ne shi, bai taɓa shirya fim ba, sai kuma ƙaninsa Manmuhandise. Subhash Dese producer ne, shi ne producer na fim ɗin na mashahurin fim ɗin nan na 1977, fim mai suna Dharamveer da jarumi Dharmendra, Zinat Aman da jarumi Jitendra da jaruma Neeti Sam. To kamar yanda
Balaraba Inuwa kai tambaya cewa kaɗan daga tarihin Furodusa Darakta Manu Muhandisi. Manu Muhandisi an haife shi a 1937. A 1937 ya shirya fim ɗinsa na farko. Fim ɗinsa na farko a tarihinsa shine fim mai suna Chaliya da jarumi Raji Kapoor da jaruma Nutan da jarumi Farhan a 1960. Furodusa Darakta Manu Muhandisi shine mashiryin fim a tarihin Hindi sinima wanda dukkan jaruman zamaninsa, idan aka ce zamaninsa to wannan zamanin na su jarumi Dharmendra, jarumi Amitabh Bachchan, jarumi Jitendra, jarumi Rajesh Khanna, jarumi Vinod Khanna, to wannan zamanin ma'ana zamanin da ya kafu a sababin samuwar fim ɗin Ardhana. Fim ɗin Ardhana shine fim na jarumi Rajesh Khanna da jaruma Sharmila Tagore. To wannan zamanin wanda ya fara daga 1969 aka shiga 70s, to ba wani jarumi a cikin manya da jarumi da Furodusa Darakta Manu Muhandisi bai fim da shi ba. Akwai ɗan ƙarin bayani a nan. Duk lokacin da mai karatu ko mai bibiya ko mai bincike ya ci karo da irin wannan lafazin da na yi amfani da shi, wanda shi wannan lafazin aro shi ne daga wurin su masana ita wannan masana'anta, za su ce duka, amma in ka bibiya za ka ga abin bai gama cika da za a yi amfani da kalmar gaba ɗaya a kan shi wannan abin ba. To in kai haƙurin bibiya kuma za ka ga abin ba wai cin karo ba ne, ko kuma abin ba wai ba haka ba ne, a'a suna da ma'anar da suke amfani da ita, wadda sai mai bincike, sai mai bibiya ya iya naƙaltar me suke nufi da wannan abin. Misali da suka ce duk jaruman zamanin Furodusa Darakta Manu Muhandisi ya yi fim da su. To in ka tafi bincike kuma sai ka ga akwai wasu jarumai wanda bai fim da su ba, irin suwa, kamar misali a ce jarumi Feroz Khan da ƙaninsa jarumi Sanjay Khan, za ka ga Furodusa Darakta Manu Muhandisi bai fim da su ba. To a wannan babin za ka ga ba wurin su ce duka, to za ka samu cewa akwai wani gefe ko kuma akwai wasu tsiraru wanda ba a la'akari da su saboda wani dalili. Misali, jarumi Sanjay Khan yana yin fim jifa-jifa, kuma ya fi shagala da abin da ya shafi kamfaninsa na yin fim. Haka ɗan uwansa jarumi Feroz Khan. To wannan kalmar da suka yi amfani da ita akan Furodusa Darakta Manu Muhandisi cewa dukkan jaruman zamaninsa ya yi fim da kowa, to sai ka fahimci me suke nufi. Misali, in ka taho kan Rajesh Khanna, za ka ga ya yi fim biyu da jarumi Rajesh Khanna. Akwai Sacha Judha a 1970, akwai fim ɗin Roti a 1974. In ka taho kan jarumi Jitendra, za ka ga ya yi fim biyu da jarumi Jitendra. Akwai fim na 1972, fim mai suna Bhai Ho To Aisa, Jitendra Shataraghan Singh Hema Malini. Akwai fim na 1977, fim mai suna Dharamveer. In ka taho kan jarumi Dharmendra, za ka ga ya yi fim biyu da jarumi Dharmendra. Akwai fim mai suna Chacha Bhatija, jarumi Dharmendra da jarumi Ranbir Kapoor, jaruma Hema Malini da jaruma Yogita Bali. Haka in ka taho kan jarumi Vinod Khanna, za ka samu ya yi fim biyu
da jarumi Vinod Khanna, akwai fim mai suna Farbarish, akwai fim mai suna Amar Akabar Anthony. Duk waɗannan fina-finan guda biyu sun fita a shekara ɗaya, a shekarar da ya fitar da mashahuran fim guda huɗu. Ya fitar da mashahuran fim guda huɗu, kuma waɗannan fina-finan guda huɗu duk suka kai gaci a kasuwa, ma'ana duk suka ansu. Amar Akabar Anthony, Farbarish, Chacha Bhatija da Dharanvir. To da Rishi Kapoor za ka samu akwai Amar Akabar Anthony, akwai fim ɗin Nasib. Wani muhandisi a fara fim ɗinsa a 1960 da fim mai suna Chaliya. A 1963 ya yi fim mai suna Black Master da jarumi Shami Kapoor. A 1966 ya ƙara yi wa jarumi Shami Kapoor fim mai suna Budh Zamin. Fim mai suna Budh Zamin. A 1968 sai ya ɗauki jarumi Biswajit da shi da jaruma Babita, ya yi musu fim mai suna Kismat. A 1970 sai ya ɗauki jarumi Rajesh Khanna da jaruma Mumtaz a fim ɗin Sacha Judha. A 1972 sai ya ɗauki jarumi Ranbir Kapoor da jaruma Rekha da jarumi Shatara Gansa a fim mai suna Rampur Kalashman. A 1973 sai ya ɗauki jarumi Shashi Kapoor da jarumi Shatara Gansa da jaruma Sharmila Tagore a fim mai suna Agale Lagja. A 1974 sai ya sake ɗaukar jarumi Rajesh Khanna da jaruma Mumtaz a fim mai suna Roti. Daga wannan fim na Roti, daga nan suka ƙulla a tsakanin producer director Manmohan Muhandise da jarumi Amitabh Bachchan. Producer director Manmohan Muhandise sai da ya wa jarumi Amitabh Bachchan fim ɗaiɗai har fim 9. Ma'ana amsar mai tambaya cewa da wane jarumi ya fi yin fim, to ita ce wannan amsar. Ya fi yin fim da jarumi Amitabh Bachchan. Sun fara aiki a 1977, fim biyu a 1977, fim mai suna Amar Akabar Anthony da fim mai suna Farbarish. Daga nan ba su sake haɗuwa ba sai a 1979, fim mai suna Suhag. Ba su ƙara haɗuwa ba daga fim ɗin Suhag sai a 1981, fim mai suna Nasib. Aka taho 1983 aka yi fim ɗin Kuli. Aka taho 1985 aka yi fim ɗin Mart. Wannan a taƙaice kenan fim ɗaiɗai sai da ya wa jarumi Amitabh Bachchan fim 9. Daga fim ɗin producer director Manmohan Muhandise an san shi da saɓawa wata ƙa'ida wadda film makers na ita wannan masana'anta suke tafiya a kanta, na yin alaƙa da mawaƙi da yin alaƙa da makaɗa, ma'ana music directors da kuma playback singers. Za a ga wannan kamfani da mawaƙi wane yake tafiya, da mawaƙiya wance yake tafiya. Yana tafiya da music director wane, wancan kamfanin yana tafiya da music director wane. To shi producer director Manmohan Muhandise ba a san shi da tafiya da wani music director takamaimai ba, sai da ya zo kan fim ɗin Roti. Da ya zo kan fim ɗin Roti, fim ɗinsa na farko Chaliya, wanda suka yi music su ne 'yan uwan nan wanda suke tafiyar aiki tare, wato Kalyanji Ananji, su ne suka yi music fim ɗin Chaliya. Sai Budh Zamin,
nan ma Kalyanji Ananji. Sai aka taho Burzamin, sai ya ɗauki Shankar Jaikishan. Da aka taho Kismat a 1968, Manmohan sai ya ɗauko music director O.P. Nayyar. Da ya zo 1970 fim ɗin Sacha Juta, Manmohan sai ya ƙara ɗaukar Kalyanji Ananji. Da ya taho 1972 fim ɗin Rampur Kalakshman, sai ya ɗauko music director R.D. Bama. Da ya zo sake zuwa 1973 fim ɗin Agale Lagja, sai sake ɗaukar music director R.D. Bama. Daga 1974 ya fara aiki da music director mashahurai masana, wato Lasmikan Pyarelal. Tun daga kan fim ɗin Roti da aka fara aiki a tsakanin Lasmikan Pyarelal da producer director Manmohan a ci gaban alaƙar su, a nan aka fahimci cewa Manmohan ya dawo kan tsarin da ita da filmmakers na wannan masana'antar suke tafiya a kansa. Shine ƙulla alaƙar aiki da wani daga cikin makaɗa ko daga wani daga cikin mawaƙa. Daga nan ya fara aiki da Lasmikan Pyarelal, Amar Akabar Anthony Parbarish, Chacha Batija da Ranbir. Dukkan waɗannan fina-finan nasa guda 4 da ya yi a bayan Roti a shekarar 1977, wanda suka yi music na wannan fina-finan guda 4 su ne Lasmikan Pyarelal. Aka taho kan fim ɗin Suhag, still dai Lasmikan Pyarelal. Aka zo kan fim ɗin Nasib, Lasmikan Pyarelal. Fim ɗin Kuli, Lasmikan Pyarelal. Bai ajiye Lasmikan Pyarelal ba sai da aka zo kan fim ɗin Mars, jarumi Amitabh Bachchan da jaruma Amrita Sin na 1985. Daga nan ya alaƙarsa ta aiki da makaɗi ta koma kan music director Anu Malik. Daga nan, daga kan fim ɗin Mart, alaƙar aiki ta fara a tsakanin producer director Manmohan da music director Anu Malik. Wannan tambayoyin guda biyu ina ganin sun ja lokacin da ya kamata a ce mun ƙarƙare shi wannan shirin, sai mako mai zuwa insha Allahu za mu shiga program wanda jagora na ita wannan channel ya ayyana akan bayanin